Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Muna kuma jin daɗin wannan fassara da ake yi mana malam. Allah ya ƙara lafiya, amin summa amin. Menene fassarar mafarkin tafiya da wani daga wani gari zuwa wani gari? Shabir Gani Annabalisi ya fassara mafarkin tafiye-tafiye min makanin ila makanin, daga wani wuri ko daga wani gari zuwa wani gari, a cikin littafin su Tahiru mujalladi na farko shafi na 354. babu nuni babu da yake magana akan harkar nuni ta cewa duk wanda ya ga yana tafiye-tafiye lalle motsawa harkoki ne. Lalle mafarkin tafiye-tafiye yana nuna cewa lalle wato mai yiwuwa wani zance ne mai firgitarwa, mai tada hankali, amma kuma akwai ɗaukaka a ciki, akwai rabuwa da masoya, amma wani lokacin yana nuna cewa lalle hakika daraja da girma za a samu. Allah shi ke sani. Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai